marhaba da zuwa malam dan fodio, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka. Marhaba da zuwa malam dan fodio, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halice mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu kauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a wannan bangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani akan rashin lafiya kowane iri. Bayan Allah, cibiyar Dan Fodio Islamic Health Center, kamar yadda ake ta kallo a gidajen talabijin daban-daban, ake kuma ji a rediyo daban-daban, ake kallo a YouTube a cikin wayar hannu, cibiya ce da muka samar da ita domin yin bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye, har ma da abincin da muke ci, yaya za a sarrafa shi ya zama magani akan cuta iri kaza, musamman rashin lafiya wanda ke da alaka da jijiya, misali kamar mutuwar ɓarin jiki, rashin lafiya wanda ke da alaka da kwakwalwa, misali kamar taɓin hankali, kamar wasuwasi, kamar kokwanto, kamar shakku, kamar yawan zancen zuci. Yan uwa, rashin lafiya wanda ke da alaka da ainihin magidanta, yan uwana magidanta waɗanda ba sa iya taɓuka komai a cikin gidajensu, wanda ba sa iya gamsar da iyalansu sai dai a raina su. Duka wannan cibiya ta Dan Fodio Islamic Center muna ba da agaji, muna ba da gudunmawa a samu lafiya. Ina yan uwa mata waɗanda ba sa samun haihuwa, ina yan uwa maza waɗanda ba sa samun haihuwa, ina yan mata da samun aure iga gare su, ina zaurawa da samun aure iga gare su, ina ɗan kasuwa da kasuwancinsa ya lalace, ina ma'aikacin gwamnati wanda baya iya ajiye komai, baya iya tanajin komai, ko duk abin da ya shigo hannunka ya tafi kenan. Maza ku taho cibiyar Dan Fodio Islamic Health Center, za mu taimake ku, za mu agaza muku a warware muku wannan matsala. Ina bawan Allah wanda ke fama da sihiri ko sammu ko cutan farfadiya ko mutuwar ɓarin jiki, shan inna kenan ko taɓin hankali, maza a taho cibiyar Dan Fodio Islamic Center, za mu taimaka muku a samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, cibiyar Dan Fodio Islamic Center babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Wannan ofis a kullum yana buɗe tare da ma'aikatanmu na dindindin masu bada magani akan rashin lafiya ko iri. Har ila yau a dai cikin garin Kano, in ka je unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai, akan titin sabuwar kasuwar Brigade kusa da makarantar Sase. Nan ma akwai cibiyar Dan Fodio Islamic Health Center. Bayan Allah, har ila yau a cikin garin Kano, in ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Badawa a kusa da gidan Dallatu. Shi ma wannan ofishin kullum yana bude tare da ma'aikatan mu na dindindin masu bada magani akan rashin lafiya kowane iri. Bayan Allah, in ka bar garin Kano, misali ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodio Islamic Health Center. Muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse wanda yake akan titin Kiyawa. Kazalika in ka je garin Katsina, muna nan cikin garin Katsina a nan kofar Kaura akan titin Sharar 5, daura da farin masallaci. Yan uwa, duka wannan gurare a kullum suna nan bude tare da ma'aikatan mu na dindindin masu bada magani akan rashin lafiya kowane iri. To in ka bar Najeriya ka tafi Nijar, nan ma a cikin garin Yamai, idan ka je unguwan nan mai suna Orange Plateau, muna nan gidan Saida Zahra'u, muna bada magani yan uwa akan rashin lafiya kowane iri. Bayan Allah, karamanta cewa ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya ce da mu li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta, kowane rashin lafiya akwai maganinsa. Hasali ma akwai Shehu Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim Iyas babban malami ne, waliyin Allah, mujaddadi na addinin musulunci. Akwai wani ganye da ya bamu labarin sa, yace wa yake cewa da mu, idza rumta shurba shayi fasharifu ahdaran wana imhu bin ana sukar fa qallila. Idan kana so ka sha shayi, to kai amfani da wato ainihin ashayul ahdar, shine green tea.
wana imhu bin na'ana hada shi da ganyen na'ana sukar faqallila sukari kuma ya zama dan kankani. To yan uwa duka bincike na kiwon lafiya musamman mu da muke bincike akan itatuwa da ganyaye mun tabbatar cewa duk mutumin da yake hada wato ainihin green tea da kuma na'ana to zai tsira zai kubuta min mu'uzamil amradi akan rashin lafiya musamman al'amradul qasiya cuta mai wuyan sha'ani cuta mai wuyan warkewa. Wannan mujarrabi ne bawan Allah musamman da zaka hada shi da attawabil kayan kanshi kaman citta kaman kanumfari kaman kimba kaman masoro da kuma shi green tea da kuma nana a nike maka ya zama gari lukuyi ka ringa sha a cikin shayi a cikin madara ta shanu ko ta raƙumi bawan Allah zaka sha mamaki ko kuma a cikin zuma wajen samun lafiya akan dukkan abin da ke damu. Fodio jinjina a gare ka ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya munan ba mu ka je ka duba munan ba ma duba anan ba ma duba anan mu muna aiki da hakika ne kawai. Waye wanda ya san mu wane ne wanda ya san mu faɗa mu waye ya ne sunansa ba sai na gaya maka ba ni ina kare ta kawai ne ba sai na gaya maka ba ba ta san kariyarka ba ta san kariyarka ka ji ko ina mijinta kai ka san kariyarsa waye shi ta Allah muke so yawwa ba a san kariyarka ina ba mata ke san kariyarsa to ba san kariya ka ji ko ba ma san kariya ka ji kowa ba san kariyarka mujrimi ne iska na barta har abada na barta har abada ka tambaye ta ban taba cutar da ita ba ban taba cutar da ita ba yanzu ma kare ta zanyi ba a so kariya ko na barta da yardar Allah na barta ka ce ni Isa za mu yi alƙawari yanzu ka ce ni Isa ni Isa na yi alƙawari tsakanina da Allah wanda ya halicce ni zan fita ya suna wannan hajji daga cikin Hawwa'u zan fita daga cikin Hawwa'u daga cikinta yanzu ba ni ba ita ba zan kuma dawowa jikinta ba ba kuma zan shiga jikin wani bil'adama ba zan shiga jikin wani bil'adama ba ta ce ba ta son kariya ta yan uwanta sun ce ba sa son kariya ta ni ma ba na son ta zan rabu da ita ba ni ba ita in na dawo jikinta inda na dawo jikin Hawwa'u kuma Allah ka haɗa da ƴan uwana aljanu wanda suka fi ƙarfi su hallaka ni in na dawo jikinta kuma Allah ka haɗa ni da mu'minai a cibiyar dan fodio Islamic Center su karanta mun ayoyin Qur'ani Fodio jinjina a gare ka ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya manta fa cibiyar dan fodio Islamic Center muna ba da magani ne akan rashin lafiya ko wani iri hatta ciwurwuka da ake yadawa a duniya ana cewa wai ba a warkewa wai akwai cuta iri kaza ba ta da magani akwai cutar kansa ba ta da magani akwai cutar kanjamau ba ta da magani akwai cutar garkuwar jiki ba magani akwai sammu ba magani duk wannan ba gaskiya bane mu tarbiyyar mu ta musulunci abunda ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya ce da mu inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa Allah ta'ala bai taba saukar da cuta ba ce ya saukar mata da magani alimahu man alima wajahilahu man jahila wanda isan maganin ya san shi wanda bai san shi ba akwai al-Imam al-Ghazali hujjatul Islam yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitun duk wata ciyawa da ka ganta a doron kasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye ciki akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa annal amala bi hadha al-ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu yin aiki da wannan ilimi na likitanci na musulunci farilla ne kuma wajibi ne ala kulli man ta'allamahu akan duk wanda ke da ilimin ba jahili ba yan uwa masu harkar magani a haidinku ku daina yin mu'amala da jahilci ku nemi ilimi
Ibn Taymiyyah ya ce wannan aikin farilla ne kuma wajibi ne, amma fa ala kulli man ta'allama sai mai ilimi. Jahilci ne kan sa ka ga mai rukuya mai bada magani yana shaƙe a hancin mara lafiya, a shaƙa maka wata guba sai ka gigice, a kuskura maka wani ruwa a bakinka sai ka ta yin amai. Wannan duka jahilci ne. Masu yin rukuya ku daina yin wannan shaƙe, ku daina wannan kuskuren baki, duka zalunci ne, bai dace ba, kuma haramun ne ya haramta. Domin haramun ne ka zalunci mara lafiya, haramun ne ka cuci bakon da ya zo gurinka. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Saboda ka yan uwa a ilimi. Bayan Allah, akwai wani ganye da nake so na yi wa yan uwa albishi da shi. Wannan ganyen shi ne ake ganin sa kamar haka, kun gan shi nan. Larabawa suna ce masa wato a Hausance ana ce masa yar Fulani, a Larabci kuma ana ce masa hindi ba'u, wasu ma suna ce masa hindibe wanda ba su iya Larabci ba, amma dai kalmar Larabci ingantacce shine hindi ba'u, amma Bahaushe yana ce masa yar Fulani, wasu kuma su ce masa taba-taba. Wannan ganyen akwai sirri a cikinsa. Da farko dai yana yin maganin cutar ciwon koda, yi maganin ciwon hanta, yi maganin zafin fitsari idan kana fama da harƙanul bawli, zafin fitsari ko rashin fitar fitsari, yi maganin rashin fitar jinin al'ada a gurin mata da kuma ciwon mara. Sannan idan aka shanya shi bushe, aka hada shi da garin tafarnuwa da garin habatu sauda da garin citta da 'ya'yan barkono, idan ana turarawa mutumin da shedanun aljanu ke damunsa, to nan take za ga samu lafiya da izinin Allah subhanahu wataala. Ilimi ne yasa aka gano amfanin wannan ganye. To kazalika ga dukkanin masu kallon shirye-shiryen mu a koda yaushe, ko dai a YouTube idan ka bude dan fodio Islamic Health TV, za ka ga yadda aikin mu yake, za ka ga yadda muke ta yin artabu da shedanun aljanu. Ko a yanzu ma gashi nan kuna kallo yadda muke artabu da shedanun aljanu a jikin wata baiwar Allah. An turo aljanin ta hanyar sihiri, ta hanyar sammu, domin ya zo ya hana ta samun zaman lafiya da mijinta, domin ya zo ya hana ta samun haihuwa, domin ya zo ya gurgunta aurenta tsakaninta da mijinta. Saboda ka yan uwa, fata shi dukkan masu harkar magani a je a ilimi, a daina ba da fatawa akan jahilci. Bayan Allah, masu neman saduwa da mu a same mu a cibiyar dan fodio Islamic Health Center. Muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri, rashin lafiya na kwakwalwa, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, rashin lafiya na shan inna, rashin lafiya na farfadiya, tabin hankali, rashin samun aure a gurin budurwa, rashin samun aure a gurin bazawara, rashin samun haihuwa a gurin uwar gida, rashin samun haihuwa a gurin amarya, rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci, ba ka da karfi, karfinka ya tafi, da sauran cuka na gangar jiki yan uwa. Dukkanin amradul qasiya, rashin lafiya mai wuyan sha'ani wanda ake cewa ba a warkewa, ku zo cibiyar dan fodio Islamic Health Center. Babban ofishin mu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Dorayi karshen waya, Dorayi karama, ku ce ina ne dan fodio center. Sai kuma cikin garin Kano a nan unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai, akan titin sabuwar kasuwar Brigade kusa da makarantar Sasib. Sai kuma garin Kano a nan unguwar Badawa, muna nan kan titin Badawa a kusa da gidan Dallatu. Sai kuma garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Sai kuma garin Gumel, muna nan kwanan sultan karkar jikin sabuwar tasha. Sai kuma garin Katsina, muna nan kofar Kaura akan titin Sharafai daura da farin masallaci. Sai kuma garin Yamai a kasar Nijar, muna nan wata unguwa mai sunan Orange Plateau gidan Saida Zarra'u. Sai kuma kuma mutanen Kamaru, ba ku a baya ba, akwai Dr. Salisu Abdullahi, yana nan wato ainihin a gobir din Duwala, ana cikin garin Kamaru kenan. Kuma ga ma nan basana ana kallo, shi ma wakilinmu ne, yana ba da magani akan kowace cuta. Yan uwa, zan dakata anan. Sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar dan fodio Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwan matasan Najeriya baki daya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fodio jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya ba.